AKY Singers Forum, wato mawaƙan injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma mawaƙa na APC na jihar Kano, da ma waɗanda kuma suke ba da gudunmawa a APC ta ƙasa baki ɗaya. Muna so mu nuna wa duniya nauyinmu da yawanmu, duk da wasu ba sa nan, wasu sun ba da uzuri, amma kaɗan ne daga cikinmu a yanzu muka tattara, muka nishaɗantar da kanmu, muka yi zumunci, kuma muka tabbatar da cewa tafiyar mu alhamdulillah. Dukkan yawan murnan da ake gani, wani akalla bai kawo ƙuri'a bai kawo mutum 10 daga cikin wani zai iya kawo sama da mutum 50 cikin family ɗinsa. Ba wai ajiye maganar waka, iya yawan mu kadai mun ishi gayya. Yawan mu da mu da ƴan uwanmu da abokan arziki mu da ƴan uwanmu waɗanda muka isa da su, ina ne tabbatar mana mun ishi mu kawo tsira ko shugaban ƙasa. Domin kaya ta siyasa da ɗaya ake farawa har a kai ga adadin da za a ci zaɓe a yi nasara. Kowa ya mu nan ya san mun wuce ɗaya, mun wuce 2, mun wuce 3, mun wuce 50, mun wuce 100, mun wuce 1000. Ba mu da iyaka, Allah ne kaɗai san adadin. To wannan kaɗai mu mun sani, duk da mai girma gwamna yana alfahari da mu, mu ma muna alfahari da shi, muna alfahari da tafiyar APC tun daga sama. APC daga sama da sama har Kano, wato matakin jiha har matakin ƙasa. To muna so mu ba wa uwar jam'iyya da ta jiha da ta ƙasa shawara cewa ta shirya wani abu na samar da training, a ba da wani orientation waɗanda wato za su yi wannan tafiya su yi bisa ƙa'ida bisa tsari, domin shugabanmu ko wace shugaban ƙasa ya yi abubuwa da dama wanda ya kamata a zaɓe shi, wanda kuma ya kamata a yi tallan shi da su, amma wasu ba su fahimci abun ba ne,
amma kusan da mu ne don haka mu gyara zukatan mu gyara mu'amalar mu yi abin da ya dace shi ne za mu ga wannan ita ce magana ta gaskiya. APC gaskiya ne ma yana nan ya zama shugaba a cikin wannan tsari yana tare da shi da sauran jagorori wanda duka suke wannan tsari muna godiya da yadda aka bada haɗin kai muna kira da girma gwamna injiniya Alhaji Abubakar Yusuf cikin ƙanƙanin lokaci a yanayi mai kyau muna so a waiwayi waɗannan wallafa da irin ayyuka ko kuma da alkhairai da tagomashi al'ummar nan da muke jagoranta za su ci gaba da ba da gudunmawa. Lokaci ne na siyasa, lokaci ne da mawallafa suke da bukata a cikin makoshinsu, lokaci ne da suke da bukata a samar musu da ababen hawa, lokaci ne da ya kamata a samar musu da bulotai da masana gwamna zai samar mana. Amma lokaci ya yi da Allah ya da muna tabbata da girma gwamna zai waiwayi wa'annan mawallafa dandazo masu ba da gudunmawa a lokal gama 44 suna da suna ba da wani gudunmawa wajen tallata ayyukan hidima gwamna. Mun san ba kamata da mu ba, mun san kana sane da mu, muna ƙara tuni ne a gare ku da mun wa'annan al'ummar da muke tare da su kullum maganar mu a yi haƙuri a yi haƙuri mun san kuma suna kan matakin haƙuri mun san kuma za ka saurare su in Allah ya yarda za a taimaka 100% a samu abin da ake bukata. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya sa